Mama ni zan tafi gona. To babana har za ka fita? Mama. Ko za mu iya samu wani abu a hannun ku ne ce ba ni? Wallahi mama dama saurin da nake yi kenan na fita na je na dan karasa aikin a biya ni sai in kawo dan samu wani abin da za a yi. To shikenan babana, Allah ya tsare a dawo lafiya. Amin mama, Allah ya sa. Yawwa babana kana ji? Na'am mama. Ka ji tsoron Allah idan ka fita. Halas ko mun kankantar shi idan ka samu ka daure ka kawo mana. Allah ya sa mishi albarka. Haram ko mun yawan shi ka nisanta kanka daga gare shi. To insha Allah mama. Za mu iya haƙuri da yunwa amma ba za mu iya jurewa da azabar Allah ba. To insha Allah mama zan kula. Babana Allah maka albarka, Allah ya kare mu kai. Amin mama, sai na dawo. Kai aboki da Allah ya kawo ruwa. Amin, amma wallahi ni damu wanda yake damu da ya mafi karfi na wallahi. Me ya faru ne? Wallahi na bar mama na ko abin da za ta ci babu. Kai to ya za a yi? Kai rayuwan fa take sai a uji. Kai me wancan? Kai jaka ce fa. Ikon Allah, me ya kawo jaka nan ku? Bara mu duba. Kai alhamdulillah. To amma wannan jakan nawaye? Kai ko ma nawaye a halin da kake cikin rawa nan? Kai me faru ne? Kai na fa samu fa, zo ka gani. Da Allah fa. Kai Allah mun gode fa. Allah. Kunga mu je mu zauna a can. Kai da Allah ki da Allah wannan mun yake da mu. Dan Allah in tambaye ku, dan Allah ku ga wata jaka ba? Jaka kuma? Ba abin da muka gani. Wayyo Allah, na shiga uku. Kin ga mu kuma wata jaka da muka gani. Amma akwai wata gona a gaban can. Wataƙila su sun santa. To shikenan, na gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji tsoron Allah idan ka fita. Halas ko mun kankantar shi idan ka samu ka daure ka kawo mana. Allah ya sa mishi albarka. Haram ko mun yawan shi ka nisanta kanka daga gare shi. Kai ina. Baiwar Allah. Na'am. Ke wallahi ba da keke ba, ciwon shi ne ya tashi, mahaukaci ne. Wallahi da ni yake sai ya ƙara so. Na gode, na gode. Alhamdulillah. Wannan abin dama nake nema, yafi komai muhimmanci a cikin jakan. Ga kuɗin na baka. Na gode Hajiya, Allah ya saka da alkhairi.